Assalamu alaikum Ali, ya gida. To madalla, to ga abin da ka je kana faɗa kenan. Kaga taron nan kai ka ce za ka zo na ce ka zo. Kuma na kira ka yes don ka samu alheri. To an samu matsiyata a wajen suka riƙe kuɗinku. Ka ƙara cewa an bani miliyan 25 ɗinku. Ba ni aka ba miliyan 25 ɗinku. Ka san waɗanda aka ba kuɗinku. Amma me isa za ka kira suna na Ali? Ka ce an ban miliyan 25 na baka 50,000, wannan wani rashin adalci ne. Wani rashin adalci, ko ku da yawa ne a ban miliyan 25, ai zan duba masu ɗan gwaɓin ire-iren ku in ba ku abin da ya fi 50 mana, ko? To da Allah ka gyara bakinka. Za ka yi misalanka ka yi siyar da ya kamata, amma ka daina ɗaukan maganar da baka san kanta ba, baka kama san kanta wannan tunda a gabanka akai. Kana sauka kana ta wuru a gaban mota ku kai abu. Kuma aka gaya ma ga abin da aka bayar. To me na a ciki? Waye ban kuɗin ka Ali? Waye ban kuɗin ku? Ni ka ga san da wani ya ban miliyan 25 ya ce in ba ku, na waye? Da Allah ka ƙara. Sai ka tambaya akwai abin da za a dinga yi. Miliyan 10 ma mun karɓe ta duk wata. Abin da muke yi ba mai 50,000. 100 ne, 200, 250, 150. Manyan 400. Ba na wannan. Da Allah ka daina. Ba na wannan. Ba na yi. Ba na yadda in cuci mutum Ali. In cutar mutane nake ba za ku ganni haka ba. Babu, kullum roƙo muke Allah ya tsare mu daga cin haram, ya ba mu halal. Ba na yadda. Kullum sai na yi addu'a Ali. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani wal ajazi wal kasal wal bukhl wal jubn wa dal'i dayn wa ghalabati. Allahumma akhfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman suwaka. Kullum wannan addu'a sai na yi ta. Da Allah ka gyara bakinka in za ka yi magana. Yauwa. Ka je ka tambaya, ni ne harkar tambuwal har na gama ta. Ba wani wanda zai mun ƙorafi. Har na gama ƙorafin mutum ɗaya ba ruwana da shi. To amma ka ji wannan matsiya ce a harka.